When the mirror, you may have come up POS. POS, Rekama? Yeah, Rekama POS, I care. You got shit on when I can lie. Bari Ajamana. Bari Ajamana. Naro ka ba shi kudin shi din da rake mata koma POS Moro gari mutanen su da rafuwa ai bai kama da mutanen su ba agori eh na